To jama'a assalamu alaikum barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai suna kowane kiɗa. Da farko za mu fara ce muku barka da sallah da fatan dai an yi sallah lafiya kuma an ci nama lafiya ba zancen zawo ba ko. To godiya nake da duk wanda suka yi subscribing ɗin YouTube channel namu. Ba za mu taɓa barin ku ba tare da kun iya wani abu ba. Dole za mu bar ku dole za mu zo yanda muka fara YouTube channel namu haka. Za mu yi yanda kuma dole za ku iya kiɗa, sannan za ku yi ta ma kanku kiɗa, sannan ku ma abokanayenku, sannan ma ku sake neman abinci da shi. Abin da muke so kenan mu yi ta yi a YouTube channel namu. Shi yasa kullum muke so mu yi ta kawo muku bidiyoyi. Har yanzu ku ci gaba da haƙuri, muna kan ayyuka akan abubuwa namu da studios namu da abubuwa da yawa wanda muke gyarawa. Sannan mun kawo muku za ku ce lalle kam abin da muke gaya muku tuntuni ba wasa ba ne. Duk wanda ya san studio dai kamar aka ce studio na movie haka ko kuma na podcast ko na wani abu haka, kun san dole dai doki lokaci. To shi yasa muke so ku ci gaba da haƙuri da mu. To a yau ba da tare da mun bata muku lokaci da maganganu ba, mun kawo muku yanda za ku yi abin da zai bi code naku, kamar yin wasu abubuwan da za su bi code naku ko amshinku, kun gane? Ba dole sai ka cika abu ne a kiɗa da ya daɗi ba, a'a. Shi yasa ko da ina koya ma mutane ayyuka, ina nuna musu su daina cika abubuwa da yawa a cikin kiɗoɗinsu. Saboda in ka cika abubuwa da yawa a cikin kiɗanka ba zai yi daɗi ba. To yawwa kun gane ai. Shi yasa muke so in za ka yi kiɗa ka daina cika abubuwa da yawa. To a nan za mu nuna muku wasu abubuwan da za ku iya ɗan sa a cikin kiɗoɗinku. Shi kenan za ku bar kiɗanku haka kawai a jayi voicing. Saboda in kun cika abubuwa da yawa a cikin kiɗoɗinku, shi mai waƙan kamar murya ita ma kamar dan ce muku busa ce. Kuna ji na murya dan ce muku kamar busa ce, ita ma tana son wajenta a wajen kiɗa. Saboda in mutum yana waka ita ma tana neman wajen da za ta zauna. Kun gane? Yawwa abin da nake so ku gane kenan. To, a yau dai mun zo muku da wani aiki gashi nan bari mu ji ya amshin yake. Yawwa kun ji ya amshin yake. To da farko na gaya muku code da kusa, kun gani? Ga code namu, bari mu sa shi da code namu mu ji ya yake. To a yanzu in ka sa code, abin da nake so ku yi ku gane, in ka sa code naka ka bi amshinka, ka ku cika abubuwa da yawa. Ina sake maimaitawa ne saboda na san me nake ji a wasu kiɗoɗi. Kuna ji na? To abin da za ka yi shi ne ka nima code ɗin nan da ka iya canja shi launin da kake so. Kun gane? Ba sai ka irin zuwa ka sa wannan firidin ka sa wancan firibibi a'a. Kuna ji na ai, an san busa na da kyau amma kuma ta yi yawa waka ba a jin muryan mutum, kawai busan da a ji. Abin da nake so ku gane kenan. To kuma waka ana so a ji muryar mutum kuma a ji kiɗan. To kun ga dole kai makiɗi kai da ka sa wannan abin ya zama normal. Kun gane? To a nan abin da nake so ku yi, in kun sa code naku da ka iya copy ɗin code ɗin sai ka sa shi kamar a nan. Kun ga yadda na yi wannan, amma dan yi shi ku sake gani ya na yi shi. To na san wani zai ce ya na yi shi, to ban shiga. Kun ga in ka kamar yanzu ka gama ka sa code naka, ga code ɗina nan, to sai in yi copy ɗin code ɗina. Kun ga na yi copy ko? To sannan sai in bude kamar ban bude wani sabon channel in yi cloning. Sai mu nima wani abin da za a ji shi, bari mu sa wannan. Yawwa.
sai mu je mu mai sabon waje. Yawwa. Sai mu kunna mu ji. Kun ji ya zo a matsayin code ɗin na play. Amma ban kashe wancan na farkon wanda na yi, ban kashe shi ku ji. Ga wanda na sa code ɗin sabo, kun gan shi? To abin da na yi a nan shi ne, in ka danna Ctrl A shi ne zai nuna ma wannan dai selecting, ai kun san Ctrl A ai. Ba sai na tsaya na gaya muku ba, to sai ka ja shi haka. Amma kuma ku tabbatar da kuna saman wato quantizing naku. Kaka yadda ka yi shi ba a saman quantizing naka ba ne. Abin da nake so ku gane kenan kuma. Ina ga quantizing na wannan kaman wannan ne ko? Quantizing ɗin kenan. 1/3 quantizing ɗin kenan, ko da wani zai yi kalan wannan kiɗan da na yi yanzu. Yawwa. To, bari mu je inda akwai abinmu. Ai na gaya muku na yi control ne, ban dawo da shi ku gani. Na yi control ne, ina zuwa. Na yi Ctrl A ne, sai na ja shi. Kuna ji na kun ga yadda na ja shi? Yawwa. To, sai wannan na dawo da shi nan. Ina ga kamar nan. Tan, tan, tan. To, wannan shi ma ya dawo baya. Sai wannan ya sake dawowa nan. Sai wannan duk abu ɗaya ne ya sake zuwa nan. Sai wannan ya dawo baya. Ya sake a nan. Kun ji ai, ba wai wani abu na sa daban ba, a cikin wato code namu ne na yi wannan abun. Kun ga ba wai na yi wani abu ne ko na code namu na yi copy na yi wannan abun da shi, ba ku ji. Ba wai wani abu ba ne, ba mu sake copy saboda abu ɗaya ne. To kun ga yanda ake yin wannan kenan. Na san wasu za su yi magana, shi yasa na nuna muku yanda ake kalan wannan kenan. Kuna ji na ai. Kuma ka tabbatar da kana quantizing da kake, kana na a jikin quantizing da kake kiɗa. Saboda in ba a jikin quantizing da kake kiɗa ba ne, dai gauce ma. Kuna ji na dai gauce ma. To dan Allah ku yi haƙuri, ku tsaya a jikin quantizing naku. Yawwa. Sannan abu na biyu da zan sake nuna muku, bari mu share wannan. Shi ne wato, bari mu duba wannan kenan na biyar. Na biyar, yawwa. Bari mu ji da amshi bari mu ji mene shi kaɗai. Da abin da nake so ku sake ganewa shine, abin da aka sa a wajen nan duk na code ne. In case ma ka sa code naka sai ka irin zuwa wani waje baka gane me ka sa ba, ban nuna muku abin da za ku yi a nan. Kaga ba yanzu na yi cloning ba, ina so in sa ba. Sai ina ban nema daidai abin da na sa, kamar wannan ne ko? Yau ba mu yi amfani da wannan kawai. Yawwa. Sai ban kashe code ɗin. To ban sa amshi. To abin da za mu yi shi ne, in muka shiga, kun ga code namu, ga abun code namu ya nuna mana, ba sai mun sha wahala mun je muna wani abu ba. To abin da za mu yi shi ne, za mu ban ɗaga shi saboda ku gane. Transposing nashi saboda kawai wani ya ce ya ga yayi bas. Yawa. To. Tarara, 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 tarara. Kun gane? Tarara, tarara,
To sai ka yi timing ina ne ya fara ba mu shiga. Tarara, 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 tarara. Kun gane ai, timing ɗin nan dole ne sai ka yi shi. Ina nufin timing ɗin nan dole sai ka yi shi. Timing ɗin nan dole sai ka yi shi. Abin da nake so ku gane kenan. Tarara, tarara. Kun ga ba wai wani abu nake yi ba kawai sa nake, kun ga yadda nake yi haka, amma a saman daidai wajen wato quantizing ɗina. A'a wannan bai yi ba, a dawo da shi. Kun ji shi? Ba wai wani abu, shi kiɗa fa sai dai in kai ne zaka ba ma kanka wahala, amma shi kiɗa ba shi da wuya. Kuna ji na ai. Bari in ɗan sa wani abin da za ku ji. Ba mu yi play. Kun gani ai, sannan kuma in kana so ya ɗan yi wato, in kana so ka ɗan sa shi ya ɗan yi swim, kuna ji na? Ka shiga wannan non ɗin, ba quantizing ba kenan, sai ka ɗan ja shi baya ka gani. Kun ga haka ya min, in ni ne haka zan bar shi. Amma in ba ka yi ga ka iya ka sanya za ka bar irin wannan, ba dole sai ka yi shi ba. Kawai ka bar shi a wannan, na yi Ctrl Z, kawai ka bar shi a wannan quantizing ɗin da ka san shi, kawai ka bar shi ka yi aikinka a cikin wajen yawwa. Kuna ji na? Sannan wasu suna mun magana akan bass. Na gaya muku ko bass in da ka sa, wannan chord naka shi ne za ka yi amfani da shi. Kuna ji na ko? Kar ka ce da ka fita daga chord naka. Shi low na kiɗa kenan. In ka fita daga chord naka zai baka wani abu daban. To ka sai a jikin chord naka. To da fatan dai kun gane mene ya nan za ku sake yi amfani da shi a kiɗanku da za ku sake yi. Sannan da ku gane abubuwa da yawa. Wannan kiɗan ba wai wani abu na sa ba. In na sa mun na play muku, bidiyon da na yi a ƙarshe, wanda na yi na ƙarshe shine akan irin wannan abun da ku ji. Duk wannan ya ɗan bi busan ne, na yi sa da busa. Mai kunni dai ji. To a bidiyo in baka gan shi ba ka je ka kalle shi, bidiyo na baya. Na nuna yadda za ka yi wannan wato ka ɗan bi amshin ka fere-fere ko ya yake da ka ɗan bi shi ka ɗan sa mai salo. To abubuwan da na sa kiɗan nan kenan nake tunani. Ban kashe wanda na sa. Ban kashe in cire shi. To. In dawo da chord namu kasa. Ba wai wani abu muka sa ba, kawai gashi nan kiɗan kenan, kawai zallan kiɗan kenan, kun ji shi? To, kun ji, to da fatan kun ƙaru da wani abu yau.
sai wani lokaci, amma wannan lokacin ba za mu jima ba, za mu sake kawo muku wani sabon bidiyo, sannan ku sha nishaɗinku. Godiya muke, kar ku manta ku yi subscribing, kuma kar ku manta muna nan da bidiyo ɗaya akan wani makiɗi, za mu kawo muku kuma za ku ga ko waye ne, ba za mu gaya muku yanzu ba, amma za mu kawo muku ku ga ko waye ne. To godiya muke, a huta lafiya.